Kusan kowane mutum yana tasowa da burin ya zama wani abu a rayuwarsa. Wani yana da buri ya zama likita, wani soja, wani ɗan sanda, wata 'yar jarida, wani kuma ɗan kasuwa, da sauran dreams ɗin da yawa da waɗansu suke da shi a zukatansu. Da dama sukan bi burukansu har su zo su zama abin da suke so su zama. Wasu kuma yanayi kan sa su canza burukan zuwa wasu daban. Ko da ba su samu abin da suke buri ba, sukan yi wasu abubuwan daban masu muhimmanci. Wasu sukan zama ma fiye da abin da suke buri a lokacin yarinta, su cimma manyan nasarori. Wasu suka fa tarihin da ko bayan mutuwarsu za a ci gaba da tunawa da su. Yankin da suka fito ko ma ƙasarsu gaba ɗaya ai ta alfahari da su. Mutum ɗaya ne baya taɓa kaiwa ga cika burinsa, baya kafa wani tarihi, ya zo duniya kamar bai zo ba, shi ne wanda ya saka shaye-shaye a cikin rayuwarsa. Idan kana ganin gayu ne ko kuma wani jan wuyanci ne ko kuma wata 'yar damuwa ce ta dame ka a zuciyanka, kana tunanin in ka sha kayan maye za ka manta, kai ko ma dai ya ka ɗauke shi, to duk dai waje ɗaya ake zuwa. Lalacewar al'amura da kuma taɓin hankali. Sai dai akwai magani. Magani na farko, kada ka fara. Magani na biyu, idan ma ka fara, ka yi ƙoƙari ka daina. Magani na uku kuma, ba shi da magani. Allah ya kare. A guje ma shaye-shaye. Shi ne kawai mafita a rayuwa.